kai da muna shiga YouTube kala-kala. Wallahi kai tura iskancin da ya a baya an gane man da ya babu tsinin ne irin kanti. Wai ku kuna ban mamaki ya za a yi wani mutum ya zage shi. Kai ba ya ta bace. Ina zuwa ai na san ba zan dauke kai. Ko na dauka ni na yanke ran sa. Ka gane ni. Ka tsaya a wajen fa amma. ai da ma dole sai dai Ka kai shi na wajen motar. Bari in zo sai mun kawo. Darakto da kanshi yana jan ruwa. Gyara aiki. Yana gyara YouTube da gaya nan. Darakto. Ku yi subscribe a YouTube channel na. Ku yi subscribing ku taimaka min. Kamar a YouTube channel ne. Kai wani YouTube da me kake dora? Hannun ki ya mutu. Okay, stand by. Roll. Action. Saboda kin aje ga baiwar ki nan a cikin gida ko kike kai har karfe 9 na safe kina bacci. To ba bacci kika zo yi duniya. Bari in gaya miki. Wanke wanke yana can yana jiran ki. Kuma ki tashi ki je ki min abin da kika min idan kika sake na dawo nan na tarar da ke baki tafi kin je kin yi abin da na saki ba. Jikinki ne zai gaya miki. Kalle ta da kyau. Wannan yar gata ce. Shalele ake gaya miki yar gata kenan. Kare mata kallo da kyau. Ki zauna kar ki fito in da in same ki a wajen. Kin ji? Go. Go on her story. Go on her. Let me print it now. I don't get that now. Okay. Ɗauka hoton ku. ba damuwa ba damuwa to ɗaya ne ke kuma da Allah ka kuma yana a ba shi kuma ni kuma ba ni ma an shiga man aiki. Okay, stand by. Bro, roll. Action. Baiwar ki kika ajiye? Kina kwance kina bacci har karfe 9 na safe baki tashi ba? To ba bacci kika zo yi duniya ba ai. Ki tashi ki je ga wanke wanke can yana zaman jiran ki. Kuma in kika sake na dawo ɗakin nan na tadda ke baki tashi ba. Jikinki ne zai gaya miki. Kare mata kallo da kyau. Yar gata kenan shalele na. Kalle ta da kyau. Ki sake in da ɗakin nan ta raba ki tashi ba. Ki gani. Da ni kike zancen. Cut. Yeah, baby. Bro. Bro. Yayi? Amma bari dan samu wani abu kaɗan.
Bro. Action, mommy. Already preset. Mommy, tashi preset. Action. To dama an ce miki. Sorry. Okay, good. Bro. Action. Wato ga baiwar ki nan kin ajiye a cikin gida. Har zaki bacci karfe 9 na safe baki tashi daga bacci ba? To ai ba bacci kika zo yi duniya ba. Ki tashi ki je ga wanke can yana zaman jiran ki. Kuma idan kika sake na dawo ɗakin nan na taddake baki tafi kin je kin yi min abin da na saki ba, jikinki ne zai gaya miki. Kare mata kallo da kyau. Wannan yar gata kenan shalele na. Shalele ki kalle ta da kyau. Ki sake inda an tarar da ke baki tashi daga ɗakin nan kin je kin yi abin da na saki ba, jikinki sai ya gaya miki. Thank you. Maryam Bebiya. shi ne masalala ya ban zama a daina amfani da ita mana in dai har za a daina kashe bayan Allah a daina ma amfani da wayar wallahi ba ta da amfani wallahi na yadda kai ana kashe al'umma an taba aidewa ai ba dadi saboda ka san ni kar bala'i Wai ita ummi an daura abaka karanta an daura ummi ne to yayi an daura ummi Ita yi ka ya wadata ita tana kan tabarma ita tana kan katifa. Ko in ji a ɗau subject ɗin a can da an ga sai objects ne ana sai za ka ji bude shot ɗin sai kai sama wallahi ƙarya ne Okay, ta yadda take yadda za ta tsaya inda director yake ko? wallahi tallahi ni ma sa zan yi a YouTube dina yadda ake ɗaukar shirin fim ɗin ƙwalla na bi ka subscribers dina 80,000 kai kuma 1,000 ne Allah na kusa 100 dan ma bana da ina uploading aida na kai 200 years wallahi aida na wuce mutane da yawa yanzu na kace ka kusa zama ka samu eh mana kana tura abun da ta nufin da ka kai wallahi da Allah kai subscribers 100 har karfe tana kina da shi ke tashi ba. Ga wankin can yana a waje yana jiran ki. Maza. hello Ali kana ɗaukar mana samun da ya kyau Ali kuma kamar da kasa wannan man kamar ne Ina bacci ne. In kuwa na za. ana wannan abu tana ga wannan musibar wannan waye Nura Hudu ne wallahi da ci masu to assalamu alaikum masoya ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Hamdala inda yake ɗaukar video ku taimaka mai yawwa inda yake ɗaukar fim ɗin gani ba kwanje muna shan wahala ku ɗauki abin da muhimmanci ku sa mana ku danna subscribe kada ku bari ya baku dan matsa mai hoto an yi adda yawwa ka ce a danna subscribe Hamdala TV amma za ka iya kara ne bi ko akwai abu da ka gani a'a ni kawai ba gani ba darakta nura ya zo Sani a ce kandi ne. amma da ranka ka dan tsitsi ne mai albarka ran Ya za yi waye tsine wa kanin sa. an dai tsine maka a cikin ma kai da sai wata sai je gida ke iska ne kai wallahi a cikin kan tsinin ne a'a kuma yanzu kai zan ci masu kirin ko da ke tura mun kawai sai sa Ban gane da cewa su kirin ba. a tura ba hawaii mai tsada wani hawaii ce take ko mai iphone ce kuma wai yan ƙarya high ce copy da wannan ta ci sikirin aka ce mun 65,000 wannan ko sikirin ta 15,000 To me kai ka siyan daman waya abin nan? wani Ita dama wannan ba wani yakuba yi ne kana ji ita wannan ta wanda suka isa ne iphone kuma ta yakuba yi Silence.
hannun kira mun tashi. Shadow yana dan faɗo. Okay, stand by. Roll. Action. Saboda kin ajiye ga baiwar ki nan a cikin gida ko kike kai har karfe 9 na safe kina bacci. To ba bacci kika zo yi duniya. Barin gaya miki. Wanke yana can yana jiran ki. Kuma ki tashi ki je ki min abin da kika min idan kika sake na dawo nan na tarar da ke baki tafi kin je kin yi abin da na saki ba. Jikinki ne zai gaya miki. Kalle ta da kyau. Wannan yar gata ce. Shalele ake gaya miki yar gata kenan. Kare mata kallo da kyau. Ki zauna kar ki fito in da in same ki a wajen. Kin ji? Cut. Zo ba matsala zo. Go a za mu yi briefing wannan abu. Har zo ki tsaya nan wajen. Okay. To kamar ɗaukar hoto. ba damuwa. To ɗaya ne ke kuma tashi zo ki wuce ki je abin da sai. Ba ki tashi ba ki kai kallo na. To ki wuce. Nace wuce ko in make ki tukunna. gaskiya an ta yi shirya kiwo ne Kuma an tashi ni wallahi. Kuma sai an gobe da mutane. Ba ki goya ki ba. Yi kika sako na anan. A ringa ta kun ga duk kaunar da take mata dubu abin da take. ki duba ba a izzar su duk wanda aka sako yana yaki da lawan amwatsi ne mai albarka ake wallahi mu da muka zo muna son shi kuma san mu ake duk duniya ai dama bayan sun da muka yi na karshen nan aka janyo aka fasa ta aka wannan matar mai ima haka nace je nace shi kaga isa zo da an gani da Qur'ani na da ayoyi tunan da an yi ta da ni an Okay, Ro. in gyara masu Ro. in kuna shan gaba na yana mun shigo Ro. A ta za ka zo. Ka tare mana light kuma. Ro. Action. Iye, ‘yar hutu, sannan sarkin marasa mutunci, huta ma kike yi. Tashi ki kama gabanki, tashi ki je ki min abin da na sa ki mana. Za ki wuce ba? Zo ki wuce na ce miki. Ko sai na make ki, wuce! Kin harari kakai. za ki sha mugun alkaba'i A ce ‘yar arziki ce, kuma a da a ce kawai.
Me zama oke ita kaɗai ne? 1 to 2